taimako ya barhamu taimako da yawa. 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 na sako daga ramin da ka haƙo. Da yawa. Caccako na fusu ta dinga sammako a fako tun a farko muna ka ne jiko da fako ko da narko samun riko hana mu sako baya hasko fitilar kuwa sako mu jiko. Taimako ya barhamu taimako da yawa. Jarkasiya darul uluhiya Da yawa. abba shirya mu daina kwanciya. Da yawa. Ya muradi ya maula ya tausaya mu tsaya zuciya ba ta biya ga gaskiya aniya na tsaya gummodin boyolawi ya kaya jarkasiya ku daɗa wa tafiyar mu giya. Taimako ya barhamu taimako da yawa. ban sai sira zafi da kankara Da yawa. da kai na gagara mai zuciya fara. Da yawa. Matattara ya adam mu zabura mutira tankwara sa nasara a dukkanin lamura hattara na fi ki kara gobara kibura kasara ke na kira gadon kara mai haɗura. Taimako Ya barhamu taimako da yawa. laddafa ya barhamu laddafa Da yawa. karfafa ya barhamu karfafa Da yawa. sarrafa mu a cikin ka harufa da sifa kaifafa karfa gusire kafa a rufa duka sirru fatan mu kashafa ka dafa arifa damke arifi kafa da kafa. Taimako Ya barhamu taimako da yawa. sauƙaƙa gausi mun aje wuka Da yawa. haska kakar a bari mu farraka. Da yawa. Rabbaka mana lamura cikin ka sai ka cika ramuka don isa haka rabi'un ka duka na rika game lamarin ka ban shika haska sauƙaƙa gausi mun fasha daka a jika. Taimako Ya barhamu taimako da yawa. ya muradi gausi rawar kiɗi Da yawa. haddadi ka gama ja gaba gadi. Da yawa. Tangadi kar mu yi abadi a ya fardi madadi ba mu muradi har gaban abadi gargadi na bisu da daina barbadi ahadi wahidi gausi jaddadi dukan mabidi. Taimako Ya barhamu taimako da yawa. taimako ya barhamu taimako da yawa. Taimako ya barhamu taimako da yawa. An ga wasu sanyi a tsare mu tsausai Da yawa. ai duka mai shanin ka ne yayi. Da yawa. Mai gausi kai yi man mai hayi gausi kai kai zan bi bayi ba sauyi ra'ayi na kai ne in ya duk juyi tausayi gausi halin ka ne kai sauyi. Taimako ya barhamu taimako da yawa. Bayan ya lamarin ka zan karas Da yawa. malikin nas gausi a sauƙaƙas. Da yawa. Na yi man kasa a cikin ka ne ta tas tabbas baya in ya ci ka su ku karkatas finnas har kasan kas na zuciyar mu mun kabiyas mai kasar fas in ya sa dauke duk wasu was. Taimako ya barhamu taimako da yawa. Sahibul wakati nake wa abu yati Da yawa. na shaga fitu hati babu sa'adati. Da yawa. Sakon da minti kai zan bi sayubul karamati goge datti sautin mu karta latti na shehu dan anti awai uba ga ke yanti hujjati fi kawida da ti
karamci taimako ya barhamu taimako da yawa taimako dai barhamu ga mu dai da yawa samu daidai gausi tsare mu wai da yawa gausi kai dai ka kai ka ɗauke duk hadurai hana mu mai san rai cire ga duk mai rai mai sharifai gausi dan shehu ba bajawai ba mu komai fasa kwai ka ɗauke zafin rai taimako ya barhamu taimako da yawa ba wala mi da kwado akan gado da yawa har haɗo komai ba shi gwargwado da yawa shehu tado aban futuhi ba shi ido ka haɗo salim mu kainuwa da bado har da ɗan gado ɗan ladan da bello bado wasu fi rahama ka haɗo alai abu judo taimako ya barhamu taimako da yawa hasbukallahu ya safatihu da yawa buhu ta fidda ni aduhu da yawa wadahu gausi cike